shanye sara gaishe ka ina wuni ka take yan maza a biyo ka a bar tsammani kowa ka nufo zai kauce ko da kun yayye ne yau dole a bi ka zuwa tafiya kai ko akwai wata yarinya a gidan malam shogo da gaskiya na yaba da hankalinta gaskiya ina ga zan je magana da mahaifinta duk abin da ya kamata dai zan neme ka duk wata shawara da wadda ya kamata ka yi da kuma tunani ina tun da yanzu gaskiya kuma ya kamata a ce sai da shawara ba matsala Alhaji Hafiz in dai ka yarda da tarbiyyanta da nutsuwanta shi yasa na riga da na yarda da kai shi yasa nake son neman shawara a gurinka wannan ba damuwa bane kuma Alhaji ita yarinyar da kake magana a kanta yan nagarin ce kwarai kuwa yarinyar yan nagarin ce can ne sama gidan su amma da yake akwai yanta wanda gaskiya kullum da shi muke sallah asuba ne ba matsala zan neme shi zan mai magana da shi idan ya amince mana zan zo sai a tura mu ya koyi magana lalle a samu iyayenta a yi magana saboda ba na son abin ya ja dogon lokaci da yawa gaskiya ne Alhaji Allah ya za a duba duk abin da muke da shi zan sami kanka na da kai shikenan Alhaji ka yi kokari ka same shi ku yi magana saboda na gamsu da maganganun da ka gaya mun na san duk shawarar da zaka bani ba za ka bani shawara ta banza ba na sani gaskiya ne Alhaji to shikenan a da Allah a dage a kokarta saboda nima na ji har na kusa saboda yadda na shigo gidan nan naga alaikum salam yadda na shigo gidan nan naga amarya ta zo ta kawo mana wannan abubuwan yana ji haka burge ni wallahi gaskiya ne Allah ka burge ni sosai shine dalili dan Allah ka kokarta fa ka san na akwai kosawa abu okay to yanzu bari in tashi in tafi a Alhaji wallahi zan tafi to da gode sai an jima yau kai mugu haka in na iso ne bana yanin jira na kare yan loko ko gangare yanzu ku yo hatara yau tafiyar ta maza ce mai kyakkyawan shiri bai jira ni na shanye da fa'i na wuka in ƙarya ne a san gora dan yauwa alhamdulillahi na ji daɗi na dawo lafiya ina ganin fakin ɗin nan da na yayi kafin in fita but let me call my son Salamu alaikum dadi. Amma alaikum salam. Dadi ya kake a gida? Lafiya lau. So how ya business? Lafiya lau. Dadi na yi kiran ka yanzu. Na kira ka ne akan maganar dawowan naka shine wace bari in tabo ka inji? Ok shi kenan to ba matsala me kake so ka gaya mu? Yanzu ina wani dan shirye-shirye ne amma da Allah bana so ka dawo ƙasa yanzu sakamakon ina cikin wani damuwa. Dadi to yanzu sai yaushe zan dawo? Idan lokaci yayi karka damu zan kira ka ba nan da jimawa ba wani daɗewa ne za ka yi ba zan sama kuɗi a akawun ɗinka. To amma dadi yawancin friend ɗina fa duk sun tafi gida. Ok? Dadi wai wace matsala ce kake so ka faɗi? Ba wani damuwa karka damu ba wata damuwa ba ne. ko da gani kura an san ba tsarar yar akuya bar wannan zance ni ko ayo sara na iya soyayya jinya da fatan da yake kin jiya kowa ra'ayinsa daban ku bar zancen min dubayya ni ma ra'ayi sara na ɗauka shi na iya fa wanda ba Ok to shikenan ka kama hotel ka je ka kama hotel duk girman hotel din kai kadai nake so ka zauna a ciki zan turo ma kuɗin da zai ishe ka isasshe shikenan dare tunda ka ce in zauna ba damuwa kar ka damu ok to nagode lalle to sai an jima sai mun ƙara yin wani
Ubandaba, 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 Nagagara, Bihatara. Kaga barin je masallacin nan da kila yana can. Ubandaba, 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 Nagagara, Bihatara, Manabara, Nankara, Nagagara, Bihatara. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Alhaji Hafiz. Ya gajiya. Ya hidima kwana biyu. Lafiya da wallahi. Barka da Alhaji Hafiz. Ka shigo gari ke. Wallahi na shigo daman na zo ne na ji gida ban sami ka wajen ta tafi kan zai na sani wata magana. Ka yi ce Alhaji Hafiz. Daman wannan Haruna wata magana ce na zo mu tattauna. To, akan me kenan? Akan kanwar ka Farida ne wani aboki na Alhaji Aminu kila ma ka san shi. Oho, neman kujerar sanata ke. Gaskiya ne dama shi ne turo ni in neman mai izinin neman auren kanwar ka. To, Alhaji Hafiz. Wani hanzari ba gudu ba. Amma yanzu za a yi min uzuri saboda zan tattauna da manya. To Malam Haruna idan ku tattauna da manya idan ka haɗu da Alhaji Aminu kawai ka faɗa mishi abin da kuka yanke a kai saboda ni gaskiya kwana biyu ina so zan yi wata tafiya. To shi kenan. Ba da ma Alhaji. Ok to shi kenan bari in wuce. To shi kenan Alhaji za a tafi. Zan wuce To Allah ya kiyaye hanya. Allah ya tsare. Amin. A gaida manyan. Ok ba mu Sai an jima. Mu ci an zama. Ya rocket kun kai shi kun an so ya ba ku ko bai ba ku ba ko sai an hada mai karfin hukuma da mulki da kuɗi. Gida mun je wajaje da dama muna tambayar waye uban daba amma ba mu samu waye uban daba ba amma yara na sun san yaran uban daba kuma su ma din mun fita wajaje da dama muna neman su nan ma din ba mu same shi ba wallahi. To yanzu ya kake so na yi nan yaro na ya kira ni a waya shagona na kwantun kwari ya kama da wuta dan ma Allah ya taimaka abun ya zo da sauki ba su kone duka ba an amfana da wasu. Gaskiya mai gida ban ji daɗin abin nan da ya faru ba Allah shi kyauta. Amin. Amma yanzu za mu sake fita da yadda mai sama ne mun gano kowaye ma uban daba. Dan Allah roget ka kokarta ka je san wannan abun mai daraja ne a gare ni. Da amma kuɗin waje na sun yi ƙasa muna da buƙatar ƙarin waɗansu saboda yara na su ƙara jin ƙarin ƙarfin tafiya. Ok to shi kenan ba damuwa ka je zan sa ma 2 miliyan naira a account ɗinka ka je a nemo mun shi duk yadda za a yi. A mai gida godiya muke yi. Manabara, Nankara, Nagagara, Mutuwa! Ubandaba, Mutuwa! Ubandaba, Ɗaya da kai mai gida, ga lafiya ne ko? Ubandaba, Harsashi, hip-hop ni bata bina bashi bien bisa. Bihatara, Manabara, Nankara, Nagagara, Bihatara, Ubandaba, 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 To ba damuwa. To ina ne za mu haɗu? Manabara, Wa inda muka saba haɗuwa? To ba ka da damuwa. Bihatara, Da ka iso zan zo inda muka saba haɗuwa hima. Ubandaba, A lafiyan da Allah ya kuwa. To shi kenan mai gida. Ya mu je mai gida.
A falon ke mutuwa. Wani uba nake gaya ma. Uga dama kai ma kana da mai gida ne? Mutuwa kenan. Sai da kai mai gida. Mutuwa. Ya ji uga. Ina da mai gida. Gaske? Mutuwa. Akwai mai gida na. Ban faɗi maku shi ba. To mai gida yaushe zai ƙari ko shi ma? Mutuwa. Ina ji. Mai gida na zai zo. Sai da kai. Saboda ka san akwai kaya da muka anso. Gaske. To kaya ba nau bane. Kaya na mai gida na ne mutuwa. Ba ƙarya. Zai dawo Najeriya. Za mu je inda muke haɗuwa da shi. Za mu haɗu da shi saboda ina so in ba shi kayan nan. To ga mu aka tura mu je mu tawo da shi ko? Kakka samu damuwa mutuwa. Ba ƙarya. In lokacin yayi kawai zan faɗi maka. Amma da yanzu kayan nan nan dai ko? Suna nan suna cikin wa. To ya kamata a ce yanzu ka ɗauko su saboda mu ba hanya. Ba ƙarya za mu je mai gida. Aiki ne mutuwa a falon ke kawai mutuwa. Bandaba. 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 Sanyi sosai. Bandaba. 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 Ya zama kamar fakalawar jakan nan da alhaji aikin fa ya fi ma masu. Amma ba za zan kira ba ne. Bandaba. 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 Hello, kana ji na? Ina jin ka. Na amana me ke faruwa ne? To yanzu nan fa daga jakan nan fa wadda alhaji ake mu jama so ta airport. Kuma ita ce da wuce? Yanzu na ga wata kalata wani ya zo ya gita ita. Kai sauri ka bibiye shi duk yadda za a yi kakka bari ya bace ma zan yi turakin da nan ka yanzu. Shikenan ba matsala ba ran bibiye shi. Oke shikenan yanzu fa. Ba matsala ba ran je koyi. Bandaba. Bandaba. Bara na Ankara Taragara Bihatara Bandaba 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 Taragara Bihatara Bandaba. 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 Taragara. Za mu je mai gida. Mai gida wallahi an duba kayan nan ba su ha. Me kake nema ka faɗi min? Wallahi ba kayan nan. Kayan ne zaka ce min ba su? Wallahi na duba zo mu je gani oga. To ina ƙwarin gidan ne? To bara dudduwo su bara kira su a kawai. To bara ka jin faɗi maka. Akan kayan nan za a yi jarhar da ba a taɓa yin irin ta ba. To ga ai ba lahina bane ko oga. Ina faɗi maka ne akan su ma ka faɗi masu. Gaske. Kayan nan da kake gani. Me kayan nan? Jarfar da take kan shi da daƙiƙancin da ke kan shi ya wuce tunanin duk wani da ke tunani. Ba ƙarya. Mutum ne da kuɗi da izza da mulki. To ya kamata duk yadda za a yi ka je ka tattaro min ƙwarin duka ya ka tallama. Volunteer. Bandaba.